tabbar asina a kodi yushe kamar yadda muka sani zan faɗi kaɗan daga cikin wani abu na rayuwar malam saboda wanda ba su sani ba a cikinmu su kasance sun sani haka malam ya kasance mutumi ne da yake rayuwa a jihar Kano da ke Najeriya sannan ya yi digirinsa a ilimin hadisi a jami'ar Islamiyya Madinatul Munawwara sannan malam ya zarci ya yi digirin wato masters kenan a dukkanin haka a ilimin hadisi sannan malam bai tsaya a nan ba ya yi digiri na wato alai shi ne digirin da idan kai shi ka wuce matsayin ka zo ka zauna a aji a koyar da kai da ka yi wannan digirin to duk abin da za ka yi sai dai ka yi research kamar yadda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi a nan suka san da haka to malam ya yi wannan sannan malam ya na wato ainihin ba da gudunmawa ga suna ta fanni daban-daban kamar wato ainihin rubuta littattafai kamar ɗaya daga cikin littattafansa akwai madrasatul halifiyya fil makkah wal madina wannan ɗimi mai littafi ne wanda ina tsammanin da yawa daga cikinmu nan ba ma mun taɓa ganinsa ba ko da za a gan shi sai dai a yawancin ƙasashen maghrib a nan za a same shi da kuma ƙasashen larabawa sannan akwai littafin التمييز في تلخيص حديث شرح الوجيز كما قلنا في تذكير التاريخ من العلم الحديثي دمالا عليه يلي تخريج الزا سلان أقوي كما قلنا التاريخ شما دمالا يربطا واني أكيكرا النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم آياته ودرسه وعباده شما أنا إيه تذكير لتتفاي دمالا يربطا دما صورا لتتفاي ديوا وان دمالا يربطا وان لنا تبتتشي وكان لدى المجين من السكينة وان السكينة كاراتو دمتشكي da su iya zuwa su koma cikin waɗannan littattafai domin ƙaruwa dangane da wato ainihin abin da malam ya rubuta a cikin waɗannan littattafai. Kamar yadda wasu daga cikinmu suka sani, insha Allah wannan muhabara kamar yadda muka kira ta muhabara ‘yan kalmomi ne malam zai bayyana ba mu ainihin ƙayyade wani topic kamar yadda ƙungiyar musulunci wannan makaranta ta saba ba, ba mu ƙayyade topic wanda zai kasance shi ne topic ɗin da za a tattauna a cikinsa ba. Mun ba da topic ɗin wabiha a guɗe malam zai yi nasiha sannan zai yi kalmomi ainihin masu daɗi daga wato ayoyin Allah daga ainihin kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ina ba mu shawara akan cewa mu nutsu tsayi musamman ga waɗanda suke da abin rubutu su tsaya domin su ji abin da wato ainihin malam zai faɗa na daga ayoyin Allah da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. إن الله يجعلنا يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. يقول لك بارك السيا إذا وفعلهم ما أنت صلى الله عليه وسلم يكرهوا إزوا بأبن دزيراه تركوا أنهم أمسى دفقوا. تو إن الله يذكر أيوه الله له حديث ما أنت صلى الله عليه وسلم أبن دزيراه. بعدها لنا نتكلم بسرور إن شاء الله نزلني كأبو مجنع دفقوا إزوا جمالا دون باش مجن in Allah ya yarda ya gabatar mana da wannan muhabba. Kuma yayi daidai da 23 ga watan 5 miladiyya ta 2013 a wannan yammaci mai albarka da muka haɗu da waɗannan fuskoki masu albarka wanda muke fatan Allah ta'ala ya ba mu dacewa cikin abinda za mu faɗa ya zama na abinda za mu faɗa mai amfani ne gare mu duniya da lahira kuma ya zama hujja gare mu ranar da za mu tsaya gaba ga Ubangiji ba hujja a kanmu ba. Amin. Duk da cewa ba wata muhadara ce na shirya ba, ku sai dai haɗuwa ɗin a tattauna a faɗi wasu kalmomi waɗanda suke matashiya ne ga wasu al'amura da suka shafi rayuwarmu ta musulmi, rayuwarmu ta ɗaliban ilimi, wani abu ne mai muhimmanci kuma duk sanda mutum zai tsaya a irin wannan guri ba zai rasa abin da zai faɗa ba. Zan ɗauki hadisi daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zama shi ne jagora akan batun da za mu yi a wannan guri a wannan lokaci na 'yan mintin da za mu yi insha Allah.
akwai hadisi da al-Imam al-Tabarani ya rawaito shi a cikin littafinsa al-Mu'jam al-Kabir haka nan Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafinsa Sunan al-Baghawi a cikin Sharh as-Sunnah hadisin Sahal ibn Sa'd radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna Allah indahu khaza'in inna Allah indahu خزائن الخير والشر فطوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لمن جعله الله مفتاحا للشر مغلاقا للخير حديث يانا تشيوا مايكي صلى الله عليه واله وسلم يانا تشيوا الله تعالى يانا تسكوكينا الخير يانا دوسو تسكوكين الشر to akwai taskokin da suke alkhairi ne akwai kuma taskokin da suke sharri ne kuma ubangiji ta'ala ya sanya musu mazaji wato kowanne bangare akwai mutanen sa akwai mutanen da suke bangaren alkhairi suke akwai wanda kuma bangaren sharri suke sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace fa tuba liman ja'alahu Allah miftahan lilkhair min la tilshar to aljanna da ce ya tabbata ga wadanda ko ga wanda Allah ta'ala ya sanya shi mabudi ne ga alkhairi kuma ya zama mai kulle mai rufe sharri sannan kuma tsananin azaba ko gano ya tabbata ga wanda Allah ta'ala ya sanya shi ya zama mai bude sharri ne sannan mai rufe alkhairi ne wannan hadisi yana daya daga cikin hadisai masu yawa wanda suke baka sifar mu'mini a duk inda yake sifar mutumin da yake mutun na Allah mutumin da yake ya sifantu da sifa ta musulunci ta gaskiya a duk inda yake to wannan yana baka hoton sa yana baka sifar sa mutun ne wanda yake miftahun ne lil khairi miglaqun lil shar duk abin da yake alkhairi ne zai zama shine mabudin sa mai kokarin ya ga ya bude kofar alkhairi duk abin da zai fito daga wajen sa zai yi kokari ya ga alkhairi ne magana ce ko aiki ne ko niyya ce zai yi kokari ya ga cewa alkhairi ne ya fito daga bangaren sa dukkan abin da yake sharri ne ta'adi ne banna ce zai yi kokarin ya ga yayi iya bakin iya sai ga ya toshe wannan kofar ba zai bari ta bangaren sa a ce an ga wani abun Allah wadai ba ko wani abun asha ko wani abun tir ko wani abin da za a yi wayyo wayyo saboda shi wannan ita ce sifa ta mutumin da yake na Allah kamar yanda Allah ta'ala ya sifanta annabi Isa alaihi salam waja'alani mubarakan aina ma kunt ya sanya ni mai albarka a duk inda yake a duk inda nake wato a duk inda nake na zama mai albarka mujahid yana cewa ma'anar mubarakan aina ma kunt ay mu'alliman lil khair aina ma kunt duk inda nake to zan yi kokarin nuna wa mutane alkhairi za su ga alkhairi tare da ni shi yasa annabi Isa alaihi salam ya kasance a rayuwarsa duk abin da yasa hannu a ciki to zai yi albarka saboda ubangiji ta'ala ya sanya shi mubarakan aina makan a duk inda yake mai albarka to haka musulunci yake san dan sa ya kasance miftahan lil khair miglaqan lil shar ya zama mai bude alkhairi ne mabudin alkhairi ne a duk inda yake sannan ya zama makulli ne na sharri ba zai bar sharri ya fito ta bangaren sa ba wannan yana karkashin fadar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Abu Dharr ittaqillaha haythu ma kunt yake cewa Mu'adh ibn Jabal da Abu Dharr al-Ghifari ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha وخالق الناس بخلق حسن لوكacin da suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mana wasiya an san kalmar wasiya da larabci tana nufin wata kalma wacce mutumin da zai koma ga Allah yake bari wacce take da girma da muhimmanci matuka ta yadda ko da yaushe aka tuna ta za a tuna shi aka tuna shi za a tuna ta ita ake kira kalma ita ake kira wasiya da larabci suka ce ka bar mana wasiya wata kalma da duk sanda muka tuna ka za mu tuna ta duk sanda muka tuna ta za mu tuna ta sai ya ce da su ittaqillaha haythu ma kunt duk inda kake
kaji tsoron Allah wannan kaida ce ya bayar ta yadda bawa zai zama tsakaninsa da ubangijinsa zama tsakaninsa da ubangijinsa akwai takwa akwai tsoron Allah sannan kaida ta biyu kaida zamantakewa tsakaninsa da kansa wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamha duk sanda kai wani abin da ba daidai ba yi kokari kaga kai kyakkyawa kai mai kyau domin ya goge wanda kai ba daidai ba kaga wannan alakar mutun ga kansa da kansa kenan sannan kaida ta uku ita ce wa khaliqin nas bi khuluqin hasan kaida ce ta zamantakewa zaman mutun da dan uwansa mutun ya zamana kai wa mutane kyawawan dabi'u kamar yadda kake so su ma su nuna maka kyawawan dabi'un su to mutumin da zai samu irin wannan sifa babu shakka ya samu sifar wanda yake miftahul lil khair mighlaqul lil shar babu tai babu yadda za a yi mutumin da ya hada wadannan sifofi a ga sharri ya fito ta bangaren sa babu yadda za a ga sharri ya fito ta bangaren sa kuma abinda duk za a gani ta bangaren sa alkhairi saboda abinda ake nufi da al-miftahu lil khair al-mighlaqu lil shar shine musulmi ya kasance duk sanda aka ce ga wani abu alkhairi ne to zai fi kowa sa'ayi kara kaina kai da kawo ne ga cewa wannan alkhairi ya tabbata duk wanda sanda aka ce abu gashi sharri ne zai fi kowa sa'ayi da kokari ya ga cewa an toshe wannan kafa an dakatar da wannan sharri bai fansaba ba bai ainihin samu al'umma ba wannan shine ma'anar miftahul lil khair miglaqul lil shar shi kaga wannan ba karamar sifa bace shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam da karshe yayi ma mun wannan sifa addu'a ce fatuba liman ja'alahu Allah miftahan lil khair miglaqan lil shar ce ni'ima ko aljanna ta tabbata ga wanda Allah ta'ala ya sanya shi a rayuwarsa mabudi ne da alkhairi sannan kuma makulli ne na sharri sannan ya addu'a ga wanda yake akasin haka yace wa wailul liman ja'alahu Allah mighlaqan lil khair miftahan lil shar wato tsananin azaba ko banu ya tabbata ga wanda Allah ta'ala ya sanya shi makulli ne mabudi ne na sharri makulli ne na alkhairi don haka mu'mini a cikin al'umma abinda ya kamata ya zama tubalin ginin al'umma to ya zama tubali ne da zai gina al'umma ta yadda idan aka samu rashin sa wato wannan tubali ya samu matsala al'umma duka ta samu matsala kamar yadda ya tabbata a cikin sahihain cikin sahih al-bukhari da muslim hadisin abu musa al-ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا فشبك بين اصابعه صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يقول المؤمن da dan uwansa mu'mini kamar gini ne da sashin sa yana rike sashi dukkan wani bangare a cikin gini yana taimakawa dan uwansa ne ta yadda da zarar aka samu fitar wani tubali ko wani bangare na gini to sauran zai samu rauni ko da ko ya iya tsayuwa to amma ba kamar a ce akwai wannan tubali to wannan shine abin da ya kamata mu'mini ya kasance tare da dan uwansa kamar yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yace masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadin wahid idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma to misalin mu'minai kamar jiki daya ne kamar gangan jiki daya ne duk lokacin da wani bangare ya kamu da rashin lafiya sauran jiki gaba daya sai ya dumame sai ya zama ba daɗi shi ma ya kamu da rashin lafiya mutum ya kasa bacci ya kwana da zazzabi saboda ɗan yatsansa na ƙafa yana ciwo ko saboda ɗan yatsansa na hannu yana ciwo duk gaba ɗaya jiki zai ansa to haka mu'minai suke wajen tausayin junansu da ƙaunar junansu da ainihin taimakon junansu ashe wannan haka ya kamata kowane ɗaya daga cikin al'ummar musulmi ya kasance a ko'ina yake ya zamana wakili ne sawa'un yana cikin 'yan uwansa musulmi ko yana cikin waɗanda ba musulmi ba
yana cikin kasar sa ko yana wajen kasar sa yana cikin jin dadi ne ko yana cikin matsala ya kasance jakada ne na addinin musulunci jakada ne na ɗan uwansa kada a tsangwame addini saboda shi da Allah ta'ala ya ce man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin ومن أحسن قولا وهي يفي إيه مغانا وهي مغانا ستفيت قوة كو دا دادي دا أزنجي كبار وانا زيجي أزوء بي الله وعمل صالحا ومشي أكران كان سيك كاون أيكي وقال إنني من المسلمين يجي ني مسلمين ما أنا ني مسلمين باوي فأنا دا فاتر باكي با ما أنا أأيكتي أيكينزا da dabi'ar sa da halayen sa suka bada wannan wannan jumla din ni musulmi ne ta yadda da zarar aka ga abubuwan sa a ce amma kai musulmi ne ko ce kwarai ni musulmi ne ba wai yayi ta tafiya cikin jama'a yana ni musulmi ba ni musulmi wato abubuwan da zai kai har zai ba mutane sha'awa a rika tambayarsa amma kai musulmi ne ko ba ya rika yin abubuwan da za a rika cewa kai wannan ka babba musulmi ba wannan ka babba musulmi ba saboda ka shi musulmi a ko ina wakili ne na ɗan uwansa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa musulmi almuslimuna yadun wahida yas'a bi dhimmatihim adnahum musulmi kamar hannu ɗaya ne wanda yake mafi kaskanci a cikin su zai iya a rambakin su ya ci musu albasa idan Hausar ta yi zai iya daukan alkawari da sunan su koda ko shine dan gungani a kaidar musulunci idan daya daga cikin musulmi ya shiga cikin waɗanda ba musulmi ba ko ana cikin wani yayi hali wani yanayi na yaki ya je yayi magana da yawo musulmi cewa ayi sulhu a zauna lafiya mu musulmi mun yadda a aje makami a zauna lafiya ba aikan shi aka yi ba haka kawai yayi gaban kansa sai ya je ya fada wa waɗanda ba musulmi ba irin wannan kalmar kuma ana cikin yanayi na yaki sai suka ce to min yarda shikenan za mu aje makamin mu to in yazo ya gaya wa ƴan uwansu musulmi ya gaya wa shugabansu to a ka'ida ta addinin musulunci dole a yarda da wannan sulhun da ya je ya kulla tsakanin su da wanda ba musulmi wannan dan a nuna al'umma a dunkule take lokacin da aka yi fatho makka ummu hani ya abi talib ta ba ma wani wanda ba musulmi ba mafaka ta ba shi mafaka cewa yana karkashin ta ba abinda zai same shi sai sayyidina ali sai ya ce shi zai kashe shi saboda ya san abubuwan da ya a baya sai ta zo ta kawo ƙara gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta ce ya rasulullah gashi na ba ma wani mafaka ibn hubaira amma ali ya ce shi zai kashe shi sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajarna man ajarti ya umma hani wanda duk kika ba wa mafaka mu ma mun bashi kaga wannan mace amma matsayin ta dai da kowa da sauran sojoji da sauran shugabanni wajen tana iya yin wata magana da yawunsu kuma a karba ba dan kuma da annuna al'ummar musulmi abu ɗaya ne a dunkule wannan ba zai yiwu ba sai musulmin ya yarda ya zauna cikin al'ummarsa bai zama daban ba ta fuskar tunaninsa ta fuskar aƙidarsa ta fuskar mu'amalarsa ta fuskar ɗabi'unsa ta fuskar ibadarsa ya zama na ya zauna cikin ƴan uwansa musulmi ya zama yana wakiltar musulunci shi yasa za ku ga kamar musulunci ya tsananta da ya ce mutumin da ya ridda a kashe shi wani sai ce ya sa ya ce mutumin da ya ridda a kashe shi abinda ya sa saboda ana ganin zai jawo musulmi matsala saboda yadda musulmi suke dunkule kowanne yana kowane musulmi a duk inda yake yana wakiltar ƴan uwansa shi in ya zama bare to zai cutar da su zai cutar da su kuma zai ba wa musuluncin matsala shi yasa aka ba wa shugaba
imam al'azam cewa idan aka samu wanda ya irin wannan a kamo shi a kai shi gaban alkali alkali ya neme shi ya tuba ya dawo ya cikin musulmi idan ya kiya aka bashi kwanaki uku to shine alkali zai zartar masa da wannan hukunci ba dan kowa ba dan a tsare wannan jiki guda daya kai ya samu tagarda saboda idan wani virus ya shiga cikin sa rage cutar da shi kai aka ce idan gaba ɗaya ta kamu da ciwo sauran duk gabobi za su kasa yin bacci to zaman su a cikin sa zaman su a cikin su zai sa sauran gabobi ma su iya kamuwa da irin wannan virus na shi wannan shine hikimar da ta sa musulunci ya haka ba wai dan ya hana mutum yancin tunanin sa ba ko yancin addinin sa ko wani abu a musulunci ya ba kowa yayi addinin sa lakum dinukum waliya din la ikraha fi ddin qad tabayyana rushd min al-ghayy kowa an bashi damar ya zabi abin da yake so amma wanda yake cikin musulmi bai kamata ya kawo musu tangarda da zai rusa wannan gini wanda yake mutamasik a tsaye a guri guda ba wannan hadisi kamar yadda muka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi inda Allah indahu khaza'in al-khayr wa shar wa ja'ala laha rijal fa tuba liman ja'alahu Allah miftahan lil khayr min la qal lil shar abinda wannan yake nunawa yana nuna kowane daya daga cikin al'umma ya kamata ya zama mutum ne wanda zai yi sa'ayi wajen ya ga cewa al'umma ta rayu cikin alkhairi ba cikin sharri ya riga ya toshe mata dukkan abin da yake zai cutar da ita ta hanyar ya jawo mutane zuwa ga abin da yake alkhairi ya sa su yi ya yada alkhairi cikin su me yasa al'ummar farko ta zama al'umma ce wacce ta fi kowacce zama mafi alkhairi الله تعالى نشاء كنتم خير أمة للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله كنزما كوني ما في الخير الأمة دعك فتروا متاني كنا أمرني لك كيا وكنا هنا ممونا كما كنا إيمان دع الله النبي صلى الله عليه وآله وسلم أشكال حديث عمران بن حسين كان صحيحين النبي كي خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ما في الخير متاني سوني قرن دنا رايو اتشكي سوني شيني قرن صحابي سنه ودن ذا سو بايان سو قرن تابعي سنه ودن ذا سو بايان سو قرن اتباع التابعي ميسا ودنن الامه سوكا زمو سوني الامه ده تفي كوچي نغاتا سنه مني اتاريحي ba a taɓa yin wata al'umma ba wacce take da nagarta da tsarki kamar al'umma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinta wannan abu ne da masana tarihi sun san da wannan duk iya binciken da zaka yi ba za ka taɓa samun wata al'umma a tsawon kafuwar duniya har zuwa aiko annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau da ta rayu cikin tsarki da aminci da san juna da rungumar juna da yi dan Allah da yi har zuci kamar al'ummar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa tarbiya a da can wannan malamin falsafa Aflatun yana tunani a kwakwalwarsa ko a rubuce a kan takardunsa cewa za a samu al-Madinatul Fadila garin da yafi kowanne a garin zai za a kafa garin da yafi kowanne tsarki da nagarta yana ba da irin theory na shi a samar da mutane yara guda uku zuwa guda goma a kai su in a raba su da kowa aje su a jeji da zama da ana musu training a raba su class ce akwai class ɗin gold akwai na zira akwai na azurfa akwai na abin nan a tagulla waɗannan su ne sama su ne shugabanni waɗannan su kuma su ne kamar sojoji waɗannan kuma su ne sauran gama garin jama'a su riƙa hayayyafa a junansu wanda aka ga zai samu matsala ko ya samu matsala ta fuskar tarbiyyarsa a cire shi daga cikin wannan al'umma a dawo da shi cikin sauran yakubai so haka za a yi ta yi har
a samu gari wanda babu baya bukatar ayi kotu baya bukatar ayi gidajen kurkuku baya bukatar ayi jami'an tsaro baya bukatar ayi asibitoci saboda kowa a garin zuciyarsa abin nan farakal take baya tunanin cutar da wani kowa a garin lafiya lafiyayye ne dan ya ce ko cuta ma bai dace a samu a garin ba to yasa in an mutun ya zama bashi da lafiya kada a ce za a tsaya a bashi magani a ce tafi aiki idan rashin lafiya tashi ba wata mai nisa bace zai warware da zarar ya tafi gona ko gurin aikin sa zai warware idan kuma rashin lafiya tashi ba ta tashi bace a ce dai sai ya je aiki in ya je aiki rashin lafiya za ta karu sai ya mutu kaga an huta saboda haka ba a bukatar asibiti to kaga duk wannan abu ne a kwakwalwa wanda ba lokacin da aka taba samun irin wannan state din ce ga wasu mutane da irin wannan dabi'a amma a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wata al'umma wanda ana baka tarihin yadda suka rayu a tsakanin su sai kace wani abu kamar ba zai yiwu ba to amma an samu saboda khairiyya din da suka sifanta da ita sun kasance masu buɗe alkhairi ne masu rufe sharri duk abin da yake sharri ne su za su tsaya su ga cewa sun hana wannan sharrin yaduwa shi yasa Allah ya sifanta su da wannan cita amruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar tamuruna bil ma'ruf shine miftahun lil khairi din tamuruna bil ma'ruf kuna umarni da dukkan wani abin da yake ma'ruf duk wani abin da shari'a take son shi shari'a tana son duk wani abu mai amfani duk wani abin da zai kyautata rayuwar mutum a duniya ta kyautata rayuwarsa a lahira kaga kalmar ma'ruf ta kunshi dukkan wani abin da yake alkhairi ne to Allah ya sifanta su da tamuruna bil ma'ruf yace wa tanhauna 'anil munkar kuna hana munkari kalmar munkar ta kunshi dukkan wani abin da Allah baya so duk abin da zai cuci dan adam a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta lahira ko duka biyu duk abin da zai zama cutarwa ne gare shi a rayuwarsa ta duniya da ta lahira suna hanawa kaga wannan shine ma'anar miglaqul lil khair lil shar saboda kaga sun cika wannan sifofin guda biyu huduba sai da Allah ya gabatar da waɗannan sifofin guda biyu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar sannan ce wa tu'minuna billah sai da ya gabatar da waɗannan sifofi guda biyu sannan ya faɗi imani da Allah tare da imani da Allah shine jigon da kome yake zama a kansa babu abinda zai zauna a kansa zai zauna idan babu imani da Allah shine foundation sai mutum ya yi imani da Allah ne zai ji tsoron ya yi laifi sai ya yi imani da Allah ne zai ji tsoron cewa akwai ranar kiyama akwai hisabi akwai kaza akwai kaza in babu wannan imani da Allah din to babu abinda zai hana shi abinda ya ga dama to amma duk da haka sai Allah ya jinkirtar da shi domin ya fito mana da cewa waɗannan mutane ba su zama khair ummatin ukhrijat lin nas ba sai dan sim sifantu da wannan sifa ni da kai za mu iya zama mu'minai ne mun yadda akwai lahira mun yadda akwai mutuwa mun yadda akwai tashi azabar kabari da ni'imar kabari mun yadda akwai tashi bayan mutuwa akwai siradi akwai hisabi akwai aljanna akwai wuta akwai kaza duk za mu ji mun yadda amma ba lalle ne mu sifantu da sifar ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ba lalle ne mu ga wani abin da yake abu ne mai kyau ba mu yi kokarin jawo 'yan uwanmu mu yi kokarin mu ga mun yi shi a aikace kuma mun jawo 'yan uwanmu sun yi ba lalle ne mu ga wani abin da yake ba shi da kyau ba mu ga cewa mun guje masa kuma mun kokarin mun hana mutane su yi shi ba lalle ne haka ta faru ba amma gashi muna da imani to dan wannan sifa ita ce sifar da ta sa ake samun ma mu'mina idan babu al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar mu'minan ma ba su samu imanin ma sai a nime shi a rasa shi kaga wannan sifofi guda biyu in ka kula su ne dai sifofin miftahul lil khairi miglaqul lil shar ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar sai suka zama kuma su ne khairu ummatin lin nas khairu ummatin ukhrijat lin nas anan za mu iya cewa samari matasa su ne alwaqut su ne wato makamashi na kowace al'umma kowace al'umma ana kiyasta yadda za ta ci gaba ko yadda za ta samu matsala a rayuwarta ta gaba ta hanyar duba zuwa ga rayuwar matasa idan aka ga cewa al'umma matasanta sun zama matasa ne masu jajircewa matasa ne masu manufa matasa ne waɗanda suka san ina suka sa gaba suna da abinda Bature ya ce vision a rayuwarsu sun san me suke
sun san me suke bukata me suke so su tabbatar a rayuwar su suna aiki tukuru to za a ce wannan al'umma nan gaba za ta samu ci gaba idan ga al'umma samarinta sun koma kawai ɗan sharholiya ne ɗan sheƙaya ɗan kwalisa da fantamawa to wannan al'umma za a tausaya mata saboda waɗanda suke da shekara 60 70 abin da ya sama a tsarin a dokar rayuwa wato ta dan adam ba dadewa za su yi ba أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 كما ينبغي أن الله صلى الله عليه وسلم يفعل الأمة تاشي قرنس قالبي بقى وش فكان 60 و 70 ما في يوا سو ودن نن دعيكي غنن دكتاواني وتكيل سو أعظام ننسو سنسا متربية لكل أوالي سورة سو سو سنة أنا أكام هنيا وتكي مريديشي أما متى سنة سكتاسو سي أكا دوبا أكا كتشي واب سما دربي duk fagamiya suke kawai irkaniya suke ba san abin da suke yi ba to wannan al'umma za a je mata su shi yasa duk hatta a alisafi na duniya idan aka ji cewa al'umma al-kasar da samarinta wadanda suke kasa da shekara 25 suka yawa ko ya zama na nisba su tafi kowa yawa to wannan al'umma ana yi mata kallon cewa tana kan gafar hadari saboda ba a sanya fito dinta ya mustaqbal dinta zai kasance ba saboda samari matasa su ne makamashi wanda za su raya al'umma su daga ta ko kuma su yi kasa da ita idan muka duba na tsanaki muka yi wa kanmu adalci za mu iya cewa al'ummar musulmi a yau a kowace kasa tana kan wannan gaba ta halaka tana wannan kan gaba ta rushewa saboda al'ummar za ka ga in ka dubi rayuwar samari za ka mafiya yawa ta ce rayuwar da ba manufa a ciki rayuwar da take taɓarɓarewa ta lalacewa za ka yi mamaki a ce an samu irin wani a cikin al'umma kamar al'ummar musulmi wacce take da addini wanda yake shi ne khatimatul risalat duka addinin musulunci shi ne addini na ƙarshe wanda babu wani addini da zai zo bayan wannan addini babu wani manzo da za a sake aikowa ko ma wani ne zai zo ce shi annabi ne ƙarya yake kowa ya zai zo ce shi manzon Allah ne ƙarya yake Allah ya rufe aiko da wani saƙo daga sama so babu wani maganar saƙo da zai zo sabu so wannan al'umma wannan addini dole ya zama addini ne wanda ya sifantu da albaka ya wanzu ba wani addini ne zai zo ya lalace kare ba wanda zai arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala din kulli walau karihal kafirun haka ubangiji ya dau wannan alkawari cewa addinin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi zai wanzu kuma zai rinjaye to za ka yi mamaki yayin da haka addinin da suke bi yake kuma gashi kuma irin yadda dabi'a su ta zama to akwai abubuwa da suka haifar da wannan galibi idan ka ga cuta to akwai abubuwan da suka haddasa cutar wanda kuma su ne za a kokarin sani domin a samu maganin da za a ba mai wannan cuta ya sha ya warke in ba a gano al-asbab dan kawai kana maganin kana yi wa abinda kake ga a zahiri magani a ce yana ciwon kai ka ba shi wani abu da zai sha ya samu relief to dan lokaci ne zai kuma dawowa ya koma yanayinsa na farko to kaga dole ka binciko menene ya haddasa cutar idan muka kula samari matasa sama musulmi a duniyar musulmi gaba daya suna fama da abinda balarabe yake cewa al-ihbatun nafsi wato kamar irin sun samu karaya ta zuci matashi ya tashi ya bude ido ya ga wasu abubuwa da ake na more rayuwa tun daga abin da ya shafi harkokin sadarwa har zuwa harkokin zirga-zirga
duk ya kula cewa wasu abubuwa ne wanda wasu fito daga al'ummar sa ba daga wata al'umma suka fito ya ga irin su television ya ga irin su computer iPad wai wai ga su nan kullun kuma sababbi suke ta ƙara fitowa kuma yana kallon cewa waɗannan duk ai ba daga ba daga al'ummar da yake jingina kansa zuwa gare ta suke fitowa ba daga al'ummar da ya fito daga cikin ta suke fitowa daga wata al'umma ce da ya ga tun ana kan keke an koma kan babur an koma kan mota jirgin kasa jirgin sama har ma ana hawa kongo ai sama ya ga cewa duk al'ummar da yake ganin daga cikin ta ya fito duk ba su suka yi wannan ba kullum waɗannan abubuwan suna ta masa karo a kwalwa saboda haka tunanin da zai yi shine shi ma tunaninsa da al'adarsa da ɗabi'arsa da komai ta zama irin ta waɗancan wala'alla shi ma zai zama kamar su wannan matsala ta ɗaya kenan wanda take sa take buga kan samari matasa daga sun fanɗare ba kawai za su tsaya ga amfanuwa da abubuwan da aka yi na ci gaban technology na zamani ba a'a hatta suturarsa sai ya cire sa ta waɗancan tafiyar sama sai ya canza maimakon ya yi tafiyar sa da ya saba normal tafiyar sa da ake a garin su sai ya zama yana tafiyar rigogi maganar sama sai ya lalata ta kai hatta hausar da yake magana da ita sai kokarin ya karya ta sai ta zama wani slang American slang ne ko wani abu irin saboda haka komai nashi ya tsani abincin da ake ci a garin su ya tsani sitirar da ake sawa ya tsani komai saboda bi saboda wancan abin da yake karo a zuci conflict din da yake samu a kwakwalwarsa to idan har al'ummar sa ita ce zababbiyar al'umma to ya za a yi kuma waɗannan abubuwa ya zama na ba su suke yi ba to wal iyazu billah wani ta haka sai ga yarda ma sai bar ko da bai shiga addinin waɗancan ba tunda su ma ba addinin suke yi ba to sai ya zama kawai gashi nan an gudu da kan zabo ba shi da gashi nan dai kamar jemagi to wannan abu na farko kenan abu na biyu rashin jagorori marhala ta shabab zango na samartaka zango ne da buƙatar ɗan jagora yana buƙatar waɗanda za su zama su ne ƙuduwa abinda ake kira ƙuduwa su za su zama masa example zai ɗauki misali daga wajensu sai ya ga ya rasa wa zai kwaikwayi wani example waɗanda zai ɗauki example daga kamarsu su ma sun zama lalata waɗanda yake ganin shugabanninsa ne sai ya ga cewa duk abin da yake yi suna yi babu wani bambanci tsakanin shi da su saboda haka ya rasa gane wa zai riƙe shi a karan kansa yanzu bai yi ƙarfin da zai tsaya da ƙafarsa ba yana buƙatar wanda za su tallafe shi to amma ya rasa wa zai riƙe ya tattaka har ya sai zama mai tsayuwa da kansa to shi kenan sai su kwane shiga uwa duniya to wannan shi kansa yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka da yawa daga cikin matasa suka bazama suka kama suka shiga ɗirkaniya abu na uku rashin kyakkyawar tarbiyya dukkan hanyoyin da ake da su curriculum na karatu manhaja ta karatu za ka samu bata kunshi tarbiyya na'am za a iya samun a bada ilimin a fitar da likitoci a fitar da injiniyoyi a fitar da lauyoyi a fitar da kowane fanni daga cikin fannin na ilimi amma tsarin da aka bi wajen fitar da shi ba a bi turba da ke tattare da tarbiyya ba so an zare dukkan wani abu na tarbiyya a lokacin da ake koyar da shi na farko malaminsa da zai koya masa ba a samu wanda yake da tarbiyya ba bale ya samu ƙuduwa ya samu abin da zai koyi na biyu manhajar da ake koya masa ita kanta an zare tarbiyyar daga ciki saboda haka babu wani abin da zai ƙwanƙwasa masa zuciyarsa sai dai tunaninsa kawai
amma zuciyarsa ba za a kwankwasa masa ita ba sannan environment din da zai samu kansa a ciki an yi shi ne ta yadda ba ta za a yi ga tarbiya an zo da mace da maza da mata an cakuɗa su guri guda ga tsiraici ga komai dai da zai kawo fitsara duk an gaggaure saboda haka bi'a mahallin da yake karatu a ciki babu tarbiyar a cikinsa curriculum din da yake karatu a kansa babu tarbiyar a ciki shi kansa wanda zai karantar da shi ba tarbiyya saboda haka sai aka rasa tarbiyyar in ya fito cikin al'umma ita ma al'ummar tuni ta yi nisa da tarbiyyar ya fito can in ya fita can gidan giya ne can gidan karuwa ne can gidan rawa ne can kaza ne can kaza ne so duk inda ya juya zai iya samun abinda zai kada gangar shedan da shi so tarbiyyar sai ya zama na babu ita to waɗannan abubuwa guda uku da suka haɗu sai suka sa matasa sai suka fita daga layin da ya kamata su zama a kansa matasa mu na musulmi akwai zan matashi musulmi yana tafiya a lokacin da yake ilimi yana tafiya akan tsarin da Allah ta'ala ya bayar iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم وندسوني ايين فرقو da ubangiji ta'ala ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam annabci da su sune ayoyin farko da suka kwankwasa annabi da zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar iqra in karatu ce kalmar farko wanda ta zo tare da bada wata kaida ko wasu dokoki guda biyu waɗanda ɗan adam zai yi karatu a kan doransu kai ya manta da su yadda yake neman kowane irin ilimi ne na farko bismi rabbik duk ilimin da za ka nema kada ka ya raba ka da Allah kada ya raba ka da ubangijinka ka fahimci haka ka tafi a kan haka na biyu ka san kar ka manta da asalinka khalaqal insana min 'alaq kar ka manta asalinka 'alaq ne gudan jini ne da ubangiji ne yayi ka zama yadda kake ka zama mutum kaga babu magana kai girman kai kai jiji da kai kai wa Allah tawaye shi yayi ka don haka ka manta da shi duk karatun da zaka yi kai shi kuma ka tuna asalinka waɗannan ka'idoji guda biyu in ba a manhaja da musulmi ne ya kirkire ta ba za su samu ba dan babu wani addini da yake da iqra bismi rabbika alladhi khalaq sai musulunci haka shi kadai ne zai iya tabbatar da waɗannan ka'idoji to sai da mana babu su a tsarin tarbiyya a tsarin karantarwa abinda zaka zai baka mamaki shine yadda turawan yamma suke zaton cewa matsalar su ko yadda mu muke zaton matsalar turawan yamma ita ce matsalar matsalar su daban matsalar mu daban matsalar mu ba iri ɗaya ba tunda ko matsalar mu ba iri ɗaya ba maganin matsalar ba zai zama iri ɗaya ba a da can lokacin da ake kira al-qurunul wusta lokacin da ake cewa dark age na bature kafin ya samu wata wayewa ya samu wani abu ilimi musulmi tuni sun yi nisa wanda duk ya karanta tarihi zai san cewa mutanen ƙasar turai suna gangarowa cikin ƙasashen musulmi domin su yi karatu karatu ba na addini ba karatu na rayuwa za su zo su karanta abin da ya shafi engineering da tib wato medicine su karanta geography su karanta dukkan wani abin da suke bukata na rayuwa a lokacin su ƙasashen su coci-coci sun yi dominating ɗin komai na rayuwa ba da a coci shi zai baka izini ka yi magana shi zai ci kai shuru kai shuru don haka babu wanda yake iya tunani da ƙwaƙwalwarsa ya gane abu kaza shi ya kamata a yi ko ba ya ci ya kamata a yi shi ya karɓi komai ya karɓi duniya ya karɓi lahirar don a hannunsa in ma laifi kai wa Allah shi zai ce ya fi maka in aljanna kake su zai ce ya baka kuma duk ba zai yi haka ba sai ka saya kariya saboda haka su can an dakume su lokacin da wani idan ya zo da wani tunani sai ya saba wa tunanin malaman coci za a ci a kashe shi
za iya kona wasu kamar yadda ya faru wannan a tarihi a lokacin musulmi tunisin yi nisa basu ma tsaya akan abinda suka gano da kansu ba a'a sun yi amfani har da ma ilimin mukan wasu suwaye suka fara shigo da ilimin girkawa da ilimin indiyawa zuwa hadara su zuwa civilization da su musulmi ne su suka fara tafassaro abubuwan da suke ganin za su amfane su a din da falsafa da sauransu suka fassaro shi zuwa yaren larabci a lokacin suka shiga suka ci gaba da fadada shi aka samu manyan kwararru a ta fuskar harkar ilimi na rayuwa banda kwarewa da masana da ake da suka fuskar ilimi na addini saboda kaga shi musulunci tun tahowarsa bai yi kabe kabe ya hana dan adam yayi tunani ba bal shi yake cewa ma afala ta tafakkaru afala ta'qilu fa'tabiru ya ulul absar shi yake kiran dan adam ya yayi tunani so ashe musulunci shi bai zama matsala ba ta fuskar ilimi na zamani a lokacin da cococi a kasashen yamma suka zama matsala a ilimi na zamani yayin da bature ya so ya kwaci kansa sai bore ga coci yaga cewa cocin nan ta hana shi tunani ta hana shi komai in zai yi tunani sai fada da coci ya yadda da tunanin ya amince masa saboda haka dai ta shi gaba daya sai manta kalar da addinin yace ba ruwan addini da rayuwarsa saboda addini ya hana shi ci gaba ya dakatar da shi a coci kawai amma a rayuwarsa ba ruwansa da shi kaga matsala ya samu so haka ya magance ta da wannan kai kuma musulmi a lokacin da kuka ci gaba a lokacin addini ya fi karfi lokacin da addinin ya fi karfi lokacin kuka fi ci gaba ya zama da kuke da ilimi ko kuke karantar da wasu wasu su zo masallatai na andalus lokacin kasar andalus tana karkashin musulmi shekara 800 tana karkashin musulmi nan za su zo cikin masallatai za su zo daga faransa daga italy su zo su yi karatu sannan su koma suna karantar da mutanensu kaga musulunci lokacin da yake da karfi addinin yake da karfi lokacin al'ummar ta fi samun wayewa na rayuwa ta fi samun daukaka ashe kaga ba za ka ce bari yanzu ka zo ka kori addini daga rayuwa ba saboda ya zama matsala da mun shi bai zama maka matsala waɗanda ya zama matsala su kore shi wannan su kore shi daman ba addinin gaskiya ba ne an samu an gurɓata shi an lalata shi amma kai addininka kai ne ya zo da kalmar a yi karatu tun farko don haka bai taɓa zama matsala akan harkar ilimi ba saboda daƙirewa musulmi sai suka saki addinin da ya ba su matsayi suka zama abin da suka zama duniya take kwaikwaya daga wajensu sai suka koma suka ɗauki halin wancan wanda da shi a gurin su yake kwaikwaya kaga dole ne su yi ƙasa dole ne su yi ƙasa domin abin da ya ɗaukaka su ɗin sun sake shi shi ya sa lokacin da aka kawo sayyidina Umar ganima da musahabai suka ciwo a yakin Faris yakin da suka je na Faris aka zo aka juye su suna ta murna an samu ganima an karɓi wata ƙasa wadda take mai ƙarfi sai yake gaya musu da babban murya cewa inna allaha azzana bi hadha ad-din فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله da wannan addinin Allah ya ba mu daukaka har gashi za mu iya tunkarar ƙasar da ta fi kowace ƙarfi ta fuskar tattalin arziki ƙarfin soja ƙarfin makamai ko mai nasara a kansu ba don kuma saboda addinin mu in muka sake shi muka nemi mu daukaka da wani abu to kuma lokacin za mu kaskanta to yayin da muka saki abinda shi ya daukaka mu sai muka kaskanta ba yadda za a yi ka ci gaba idan ba ka da wato istiklali a tunaninka ba ka da autonomy a tunaninka ya zama da tunaninka tunanin wasu ne da kwakwalwar wasu kake tunani duk ka duba kasashen duniya da suka ci gaba ba wacce ta ci gaba sai da ta zama mai tsayuwa da kanta hatta a yaran da take magana ka duba kasar Japan ka duba kasar China ka duba Korea babu ƙasar da ta ci gaba yayin da ta zama a ƙarƙashin wasu sai da ta zama a tsaye da ƙafafuwanta
So mu ma ba za mu taba zama a gaba ba sai lokacin da muka yadda cewa mun isa kuma za mu yi wa kanmu sai lokacin da muka yadda abubuwan da da na farko suka rike suka samu daukaka suka gyaru sai mun yadda mun dawo kan su amma matukar za mu tafi a haka to babu shakka su za su yi kokarin su gurbata mu su gurbata mu ta yadda ba za mu yi amfani a cikin al'ummar mu ba su kuma da mun ba bukatar mu suke ba ba za mu amfani al'ummar mu za mu amfani kanmu ba illa iya kama mu cutar da al'ummar mu to wannan shine bukatar su Allah ce wa dulau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa bukatar su kenan su lalace ku lalace ta fuskar tarbiya ku lalace ta fuskar tunanin ku komai na ku tafi lalace to kusan wannan shine abinda aka yi wajen ayaki kwalan samari matasa waɗanda ake ganin su ne harsashin ginin al'umma idan aka rusa wannan harsashin to al'ummar ma ba za ta tsayuwa da abubuwan saboda haka babu shakka idan har muna so kwalitin mu ya dawo haibar mu ta dawo komai namu ya dawo to sai ka ji kai mutum ne wanda kana da hawiyar ka kana da identity naka saboda kana ji da abin da kake ji da shi kana alfahari hatta da yaren da kake magana da shi ba za ka fifita wani yare akan naka ba wanda uwa yana gaya mun sun je wani conference a America mutanen Spain kaga mutanen Spain yanki ne na Europe sai dai kawai harshen da za su yi magana da shi Spanish ba shi ne harshen da sauran tura suke magana da shi ba da suka je ana kaddamar da takardu suka ce su sai an kawo musu mai fassarawa da yaren Spanish sun saurari abin da ake fara suka yi rigima sai da aka nemo mai fassara aka ba su abin sawa a kunne aka fassara musu suka tashi kaddamar da faifan suka kaddamar cikin yaren su wanda yake bani labarin yake cewa na mun zaci cewa ba sa jin turanci ga su professors ne amma mun zaci kuma gashi daga kasar Europe su amma zaci ba sa jin turanci da muka haɗu wajen cin abinci sai muke dan daga musu hannu haka irin dai ayi magana kamar ta bai bai sai suka sai muka sun farki mana da turanci sai kuna jin turanci sai suka ce to wai ku kun ba mu mamaki ba ku da yare ko yan Afrika sai a muna da su ya zai ba za ku yare ko ya za su zo su tirsa sa sai kun yi na ku yi na kuma na duk suka yi turus so su a gonsu suna jin cewa ba inda za su je wani ya nuna nashi ya fi nasu harkar ci gaba na zamani kaga ba za ka hada kasar Spain da America amma duk da haka so suke su ga duk inda suke sun tsaya da kafa su ba a karkashin inuwar wani ba da zai tilasta musu sai sun yi nashi yare tare da cewa yare ba shi ne ilimi ba inda yare ilimi ne Japan ba za ta ci gaba ba Korea ba za ta ci Rasha ba za ta ci gaba ba China ba za ta ci gaba da yare ne duk da yaren suke yi ashe yare hanya ce ta communication hanya ce ta sadarwa in fahimce ka ka fahimce ni a fahimce al'adar ka in fahimci zamantakewa ka yadda kake tunani shine wannan to amma sai muka canza abu mu sai muka mai da yaren shine ilimi da zaran mutun ya samu yaren shikenan ji yake ya gama ilimi yaren shi bai san komai ba so a duk lokacin da muke so mu dawo da kanmu matsayin mu to dole story sai mun dawo mun yarda da layin da addinin mu wanda shi fi kowanne ya tsara mana Allah ba zai tsara mana haka kawai ba dan kawai mu zama kan kawai sai dan mu zama wayayi ko waye ko kai mu na cika ku da surutu da yawa kuma magariba tana dosowa zan tsaya anan da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan abin da ne kuskure Allah ya ji mana sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi sahbihi ajma'in assalamu alaikum So I said, I'm going to get that.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa malam da dukkanin alkhairansa. Allah ya biya malam da sakamako gwaggwaban sakamako sakamako irin wanda ya bawa annabawansa da sahabbai na maiki sallallahu alaihi wasallam da salihan bai. Haƙiƙanin gaskiya wannan gwalagwalan nasiha ce. Nasiha ce gwaggwaba, nasiha ce mai girma dingimemiya. Wanda ya kamata kowanne daya daga cikin mu ya kasance ya saka ta a ma'auni na aunawa ya saka ta a cikin kokolwarsa ya farka idan yana bacci ya farka ya fahimci cewa me duniya take ciki domin malam ya taba bangarori daban-daban waɗanda suka shafi rayuwa waɗanda suka shafi al'ummar musulmi da al'ummar da suka kasance na baya waɗanda wato ainihin suka shafi menene abin da ya gyara al'ummar da suka kasance a baya sannan kuma menene ya gyara ta a yanzu sannan kuma menene ya bata ta a yanzu to a yana da kyau mutum tunda ana yin recording a ka samu wannan karatu a bibiya a ƙara jin waɗannan kalamai masu dadi daga bakin malam domin amfana daga gare su kamar yanda kuka sani insha Allah mun raba takardu na wato ainihin tambayoyi ba za mu samu dama saboda lokaci ba mu ansa dukkanin tambayoyin da ƴan uwa suka rubuto amma za mu dauki waɗanda suke da ainihin amfani da kuma waɗanda suke da alaka kai tsaye da wannan majalisi mu amsa su insha Allah anan ina da tambayoyi a hannuna insha Allah za mu amsa gwargwadon iko har zuwa lokacin da sallar magriba za ta riske mu idan ta riske mu za mu roki malam idan malam zai mana na ko da idan muka hawo kai sallah insha Allah sai a amsa rabuwa na insha Allah na me tambaya ta farko yake fada yake cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi akan wannan nasiha da ya gabatar yace yana neman ƙarin bayani akan hadisin manki sallallahu alaihi wasallam ma'anarsa akan dalibai addini an nasiha السلام عليكم ورحمة الله. الدين النصيحة حديث صحيح. وعند تميم بن أوس الداري يروي توش لما يكي صلى الله عليه وسلم مسلم يفتن شيء أشكل للتفنزا جاء الدين النصيحة قلنا لمن يا رسول الله قال لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وأمتهم wannan hadisin kusan za ka ga duk gaba ɗaya zamantakewa ta al'umma ya kunshe ta zamantakewa ta addini da ta rayuwa gaba ɗaya shi yasa sharhin wannan hadisi shi kansa wata lacca ce mai zaman kanta amma abin kula abin da yake cewa addini nasiha ne nasiha shi ne ƙoƙarin ɗora ɗan'uwanka ko ƙoƙarin yin abin da ya dace a inda ya dace shi ne nasiha kai abin da ya dace a inda ya dace idan faɗakarwa ce idan karantarwa ce idan aƙida ce idan koma menene ka yi shi inda ya dace Allah sahabbai suka ce gawa annabi ya ce ga Allah nasiha ga Allah shine yadda da sifofinsa yadda da imani da abinda Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi sannan addini nasiha ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam yadda da abinda ya zo da shi girmama shi san shi biyayya gare shi wannan sunanta nasiha sannan littafin Allah karanta shi yadda da cewa daga Allah yake ka karanta shi ka yi tadabburin sa ka yi aiki da abin da ya kunsa wannan nasiha ce ga littafin Allah sannan li'a'immatil muslimin da shugabanni ka yi musu nasiha inda ka ga sun yi ba daidai ba a gaya musu a wurin gyara musu sannan a yi musu biyayya akan abin da yake daidai a yi musu gyara akan abin da ba daidai ba ne wannan shi ne nasiha ga shugabanni sannan nasiha ga sauran musulmi inda kaga yayi daidai ka ce yayi daidai kai masa addu'a mai kyau inda kaga ya kuskure ka nuna masa kuskurensa cikin hikima da basira har ya fahimta wannan abin kula kenan na wannan yace Allah ya saka wa malam da alheri shin malam ya kamata musulmi ya sani kirista sannan idan a'a to yayi kamata yi to soyayya iri biyu ce akwai soyayya ta ɗabi'a akwai soyayya ta addini soyayya ta addini ita ce ake kira alwala alwala ka so mutum saboda aƙidarsa
saboda daidan sa yana kan daidai ka so a cikin duk abin da yake yi yayi nasara kakka so a ci nasara a kansa wannan shine alwala wannan mu'mini kake yi wa irin wannan dan uwanka mu'mini ba ka yi wanda ba musulmi ba soyayya saboda aqidarsa ba ka yi masa soyayya saboda abin da yake kai ka so wannan abin da yake kai yayi nasara ba ka yi wannan ba akwai soyayya ta dabi'a wato kana son mutum saboda mutum ne mai saukin kai mutum ne mai kyawawan halaye mutum ne kai mu'amala da shi ka ya nuna maka wafa'i ya nuna maka alƙawari baka ga cin amana a wajensa ba wannan sa ka so shi wannan soyayya ce ta dabi'a wannan ba ita ce ake magana ba wannan da manzo a same ta a kaida dan adam duk wanda yake wanta masa zai ji yana son sa duk wanda kuma yana masa zai ji baya son sa to ba irin wannan ake magana ba Allah ta'ala ya halatta aure tsakanin musulmi da wacce take kirista ce kaga ba zai yi ai aure ba ba soyayya dole sai da je yana son ta kila ya ga kamun kanta ya ga nutsuwarta sai wanda je yana son ta kaga ya so ta domin Allah ta'ala da mai ya sanya soyayya a cikin aure ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أقول شيء أولي أقول سويه لأنك بزي هو مسلم تشيك أوليتا أماك كسوتا وأنا أنسى مكا وانتد وكاد بذاك إيمان سوانا سويه تشيك أبيع باتا الدين با. So in aka ce a so kirista wani ko wanda ba musulmi ba ma ba wai kawai kirista ba koma wani ne in aka ce a so shi kaji kana san shi saboda wato kana san shi so irin na dabi'a saboda gaskiyarsa da amanarsa da cika alƙawarinsa da kyakkyawan zamantakewarsa wannan ba wani abu amma in kaji kana san sa saboda addininsa ko saboda wani shirman duniya can na banza da wufi saboda kawai dan bon ne ko wani dan sinima ne ko wani dan so ne na shi bai dace a same shi don wannan shi larabar su kira al-ijab al-ijab bai kamata a same shi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ka ji yana birge ka saboda wani harkar duniya kawai wannan bai kamata ba wannan ijab din shi yake rikidewa kuma ya zama kana kwaikwayonsa duk wanda ka ji ya ce yana birge shi to ita rana zai kwaikwaye shi saboda haka sai ka ga ya sa hula irin tashi ko kuma ya sa ya yi aski irin nashi ko ya sa wani shafnika wani wando haka irin nashi ko mai dai kokari ya ga cewa ya kokoi irin da wata ta tafiyar sa hatta irin abincin da yake ci da irin nasa yake saboda yana bin shi to irin wani al-ijab ba a san shi so ana bambanta tsakanin irin wannan soyayya da irin wannan wanda yake cewa mallan Allah ya saka alkhairi yace mallan dangane da bayanin ridda da kai kisa da za a yi mutum idan ya ridda yace wasu maganganun malamai suke cewa wai mutum ba za a kashe shi ba sai yayin da wato ainihin yake fadar munanan maganganu ga addini wai suke fadan dalili suke cewa la ikraha fi din amma dai wai shi mai tambayar yace yana bukatar karin bayani to ainihin bayani me yake nufi da la ikraha fi din me yake nufi da man baddala dinahu faqtulu na farko dai a fahimta shi in aka ce hukuncin kisa ko hukuncin yanke hannu ko hukuncin bulala ba daidai ko mutane ne suke yin sa ba wato ba ni ne zan ce wani ya sha giya a kashi masa bulala ba ko wani ya yi kazafi a kamun shi masa bulala ko wani ya yi zina a kashi masa bulala ko in jefe shi a'a hukunci irin waɗannan gwamnati ce take yi daula ce take yi daula kuma tana da alƙalai da za a kai mutum gaban alƙali a tabbatar masa dan sai an tabbatar masa da abin da yake fada ya fahimta yace eh ni wannan abin haka nake nufi kuma haka na yadda da haka sannan alkali zai neme shi to sai ya bashi kwana uku domin kawai dan ni in ga cewa abin da ka fada kafirci ne kawai in yanke ma hukuncin kisa shikenan wani ma wata rana ni ma zan yi magana ce kai ma ka kafarta na yanke ma hukuncin kisa shikenan sai mu ta kashe kashe wannan kashe wannan wannan kashe wannan kaga in aka bar abu a hannun jama'a shikenan kowa sai ya ta kashe kowa dan kowa sai kaje kawai je an kashe wani waye mai ci ai na ji ai ridda ba haka abin yake ba haka duk wani hukunci ba a san a iftiyati sai an kai shi gaban hukuma ta dangana shi ga alƙalai waɗanda aka aje su ma sai sun yi bincike sai an tabbatar masa shi yasa ba abu kankani bane yake kai mutum da kafirci akwai dokoki da yawa akwai abubuwa da yawa sai mutum ya tsallake su sannan a kike shi
wani abu ne wanda yake mai tsawon gaske don wannan abin ake nufi ni na kawo magana ta ne don ya nuna mana yadda al'ummar musulunci take a dunkule ta yadda kowane bangare a cikinta ana buƙatar ya ba da wata gudunmawa wajen gina ta kada ya ba da gudunmawa wajen rusa ta na'am wannan yace assalamu alaikum yace malam kamar yadda kai bayani kan cewa lokacin maki sallama babu asibiti to wannan yana nufin cewa idan ana rashin lafiya mutane barin su ake kawai su mutu kenan shi yana fatan tsarin bayani to ni ba zan gana lokacin manzo Allah ba ina magana da al-Madinatul Fadila ina jin gangadi yake yi shi ne to ba duk da haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata asibiti a gidai ginan ne asibiti da aka ci ga wani alƙali ga wani likita a zauna a ciki mutum mara lafiya a kai shi ya duba shi a koma gida a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan daga baya ne aka samu irin waɗannan amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar Larabawa duka sai mutum bai da lafiya a nemo mai magani ya zo ya yi masa magani sawa'un maganin gargajiya ne kuma wani irin magani yake da shi ya zo ya yi masa ko a kai masa shi a gida ya duba shi amma ba asibiti aka gina da wannan manufar ba to haka ba wai kyale mutum ake mutu ba to akwai annabi yana cewa ta dawo ya ibadallah fa inna allaha lam yunzil da'an illa azzalahu dawa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila nabi ce ku nemo magani babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani wanda ya sani ya sani wanda bai sani bai sani Allah yace wannan yace Allah ya saka malam alkhairi yace malam ina matukar bukatar karin bayani akan hadisin da yake cikin littafin Imam an-Nawawi arba'un an-Nawawiyya wanda ake cewa kabar abin da babu ruwanka ina bukatar menene ingancin sa ta fuskar inganci hadisi ne mursal hadisi mursal hadisi ne da bai cika sharuɗan inganci ba don haka bai inganta ba ta fuskar isnadi sai ta fuskar ma'ana malamai da yawa sun yi magana akan ma'anarsa abinda ba kada wani ruwa a cikin sa kada ka shiga ciki da min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abinda babu ruwan sa wato duk abinda shigar sa ma ba za ta kara komai ba to ya janye shi kai ya shiga ciki kawai mutum ne ya je ya ga ana shari'a ba a neme shi shaida ba kawai sai je tsaya a kotun ce ni zan ba da shaida wannan musulunci ba ya samu ka in an neme ka ka zo ka bayar in ba a neme ka zo ka bayar don ba haka ba to masu shaida zuwa za su samu koma kaga a nan al'amarin bai shafe ka ba bai da bai kamata ka shiga ba mutum ne ya ji maƙotansa mata da miji suna ta cece kuce suna ta maganganu kawai sai ya kwankwasa gida ya je shiga ya ce mai kuki na ji miliyan ku ta sama faɗa kuki mai ruwansa daga wannan faɗan bai shafe shi ba inda yau zuwa suka yi suka ce ya zo ya yi musu abin da sulhu sai ya zo amma kawai daga ya ji miliyan tana tashi sama sai banko gida ya ce kuna rigima na zo muku sulhu daga wannan ba daidai ba ne shi ne abin da hadisin ke nufi wannan ya ce malam ina tambaya ga dangane da hadisan Malik ina tsammanin yana nufin mazhabin Imam Malik menene sauransa menene bambancinsa dangane da rabuwar hadisai ina tsammanin yana nufin dangane da rabuwar mazhabobi shin kuma wai ƴan West Africa a nan kawai malikiya take kai ma duk kana tattauna ba kai ma ba ka san me yake nufi ba hadisan Malik ne bambancinsa da sauran hadisai hadisan da ya rawaito hadisai ne in dai da wato shi a karan kansa amintacce ne kamar yadda Bukhari yake amintacce gabanin sa Imam Ahmad gabanin sa Imam Shafi'i da dukkanin su malamai ne amintattu a karan kansu ba su da illa da haka in suka rawaito abu in dan ta su ne ba za a karba abin ba sai dai kawai za a duba kuma sauran sharuɗa tunda yana da malamai malamansu suna da malamai dukkansu sun cika sharuɗin karɓar hadisi ko ba su cika ba in sun cika a karɓa in an samu tangarɗa a ajiye saboda shi ma Malik haka ne babu bambanci tsakanin Malik da Ahmad da Shafi'i da Bukhari da Muslim da Tirmidhi a irin wannan dukkaninsu amintattu ne in sun rawaito hadisi za a duba sauran sharuɗa in sauran sharuɗa sun cika a karɓa in an samu tangarɗa a ajiye sannan malikiya
ai ba kafin wasu kafin azo kasashe ka zo kasashe wasu Afrika akwai inda take mu ba ka mana akai ba wasu kuma Najeriya ai ka mana akai tana fitowa daga al-Maghrib al-Arabi kasashen kasar Morocco kasar Algeria agadin Malikiya suke kasar Tunis Tunisia Malikiya suke kasar Libya da sauransu kuma ka suna nan a ko ina musamman al-Maghrib al-Arabi sun fi karfi a nan wannan yace malam Allah ya saka da alkhairi yace malam da Allah muna bukatar karin bayani dangane da dawowar annabi Isa alaihi salatu wasalam to annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi wanda yana cikin sahihul bukhari da muslim ya zo ta hanyoyi da yawa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yanzilu fiikum ibnu maryam qistan wa adalan yaqtulu al-khanzir ويكسر السليم كافر القيامة تتاشي إيسا دم مريم زي سوقو أتشفينكو ينا مي آدلتي ينا مي هكونتي دا آدلتي أتكانوكو زي كاريا كروس يكوما كشع الخنزر وانا قبالي تاشي القيامة سواكا حديثة دا ستطوى أكام سوكر النبي إيسا داوة والسبايا متوى سهديثين متواترين hadisai da suka zo ta hanyoyi da yawa kamar yadda malamai suka faɗa irin su Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ubangiji da man ya faɗa mana cewa ba qataluhu wa masarabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wato ba su kashe shi ba ba su tsire shi ba an dai sa musu kamanceceniya ne ta shi a jikin wani ba ka ba Allah ya ce ma qataluhu yaqina sam ba su kashe shi ba بل رفعه الله إليه وبنجي هاد أوكا كاشيني ولك على أداشي كما زي سوكو أكرشان القيامة بايا مهدي عليه السلام أما مهدي شي زي مسا ديمانشي كما يلي يزو أشكي مهديس جيو عزيز رو النبي نيكو با النبي بني أبا تأبا وانا أنم شي أكو باتشي با النبي نسازي رو أما أنم شي سلام ياكسا جي غبانا نا أنم سلام سلام باكي جيو نصابا النبي بني الله يأيكو داما چان النبي نيكا فنجون أنم سلام سلام سيدي غزي هكونشي da at-taura ba da injila ba ko da at-taura saboda al-qur'ani Allah ta'ala ya ce wa muhaiminan alai ya rinjayi dukkan ya shafe dukkan sauran littafai so haka dai kunci ne da littafin Allah wato al-qur'ani saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana isa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i da annabi isa law kana musa hayyan da annabi musa yana da rai ba abinda zai fishe shi sai dai ya min biyayya shi ba ya zama ɗaya daga cikin masu yawa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya saboda ka annabi isa alaihi salam in yazo biyayya zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci da alqur'ani kamar yadda muka gani insha Allah lokacin sallar magriba ya riske mu a tsakiyar amsa tambayoyi to insha Allah akwai tambayoyi masu matukar amfani wadanda suke bukatar sharhi ga malam to za mu ainihin ba da dama ga malam yayin da muka yi sallah za mu hau sama eko insha Allah masallacin juma'a za mu hau idan muka hau immediately bayan mun yi sallah insha Allah to za mu ba da dama domin malam ya amsa rahuwar tambayoyi insha Allah sannan kafin a tafi akwai waɗanda suka yi tambaya wanda tambaya ce a takaici kawai suke tambayar malam dangane da kaman kasuka da sauransu suke tambayar kaset da malam ya yi a kaset ko ya sauke a kaset to akwai littafin tajwidis sarih li hadithi jami'i sahih na al-imam az-zabidi wanda malam yana yin sa a kaset a masallacin gadon kaina da waɗanda suke buƙatar wannan kaset din wanda suka rubuta tambayar insha Allah za su iya sami na wani lokacin ba wannan ba na cewa a yi nasiha dangane da sha'anin mutuwa ga ita kanta mutuwar mai nasiha ce cewa ka fara mutuwa yi ba
mutuwa ita kadai ta isa mai wa'azi ba wanda ya san san da zai mutu kuma ta dari nafsin ba za ta sibo gani kuma ta dari nafsin ba ya kai ta mutu ba wanda ya san san da zai mutu saboda haka wani abu ne da yake mamaya da yake mamayar mutum ba shi kaga ya kamata mutum ya zama koyaushe cikin shi tunda bai san san da za a mamaye shi yar uwarmu da ta koma ga Allah ita kanta ba ta san cewa ajalin ta yayi ba ko wata san ma anan kasa za ta mutu shi ma ta da yasu bi ayi ajalin ta mutu ba wata rai da ta san inda za ta mutu mutum zai zama gaba ɗaya rayuwarsa yayi ta wani wuri lokacin ajalin mutuwar sa ya sai ga ya tashi ya je can inda zai mutu sai ya mutu a cikin littafin Abu Shaykh wanda yake ji masa al'azama ya kawo wata kissa da ta faru lokacin Annabi Suleiman Annabi Suleiman alaihi salam kusan Allah ta'ala ya hore masa iska ya hore masa mutane da aljanu ya bashi mulkin da ba wanda aka taba ba wa irinsa rabbi ni kulli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab ya addu'a Allah ya bashi mulkin da ba a taba ba mu wani ba kuma ba za a taba ba mu wani nan gaba ba Allah ya ce ya bashi kuma kafin zuwan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika mutuwa yakan zo wa annabawa ido da ido in ya zo ɗaukar rai ko ya zo ziyara to wata rana annabi Suleiman alaihi salam yana fada sa a zaune da shi da fadawansa da mukarrabansa sai mala'ika mutuwa ya kawo ziyara wannan fada saboda haka sai ya kasance yana ta kallon wani bawan Allah cikin mukarraban annabi Suleiman hankalin mutumin nan sai ya tashi kuma ko kai ne yanzu a ce mala'ika mutuwa ya shigo nan ka ga da ka juya ka kai yake da kallo kai yake da bai dole ka ka tsarbu kuma hankalin ka ya tashi mutum ba zai mutu ba nan ke da mala'ikan nan yazo ne yake kallo saboda haka mutumin nan sai ya tsorata bayan mala'ika ya tafi sai mutumin da ya zo gurin Annabi Suleiman ya ce gaskiya ni na ga mala'ikan mutuwa nan tunda ya zauna ne yake kallo da an kima ne zai kalla ya ce to gaskiya ni ba zan iya zama a ƙasar nan ba kawai ka sa iska ka ɗauke ni yanzu a kai ni can ƙasar Hindu a je can a aje ni kun san Annabi Suleiman lokacin yana Palestine yana ƙasar Palestine ne ya ce a sa iska ta ɗauke shi a jefa shi can ƙasar India shi ke nan Annabi Suleiman ya ce to tun da aka ke so aka sa iska ta yi dambansa aka gudu da shi can India gashi gari sai mala'ikan mutuwa ya dawo fada da Annabi Suleiman sai yake ce da shi sai Annabi Suleiman yake ce masa yaya kake ka firgita wani bafade na gashi yanzu ya gudu ƙasar India dan jiya kayi tantsira masa ido kana ta kallon sai ya tsorata sai mala'ika mutuwa ya ce da shi ni ba mamaki da yi Allah ya ce da ni bayan awa kaza in je in ɗauko ransa a India to amma kuma na gan shi a nan a fada to na ke ce abin ya ɗaure mun kai ya za a yi to a shari an ce da ni kuma na ga a wannan sun kusa yi shi kuma gashi ya ce ina zuwa can sai na same shi sai na gama abin da zan taɓa da to kaga wannan shine abin da Allah ya kace ai na ba ta kuno to yurin ko gol ko to ko kuntu fi duruji mushaya duk inda za ku shiga sai mutuwa ta zaku duk inda za ka shiga babu abin da mutum zai yi guje mutuwa fata ku dai Allah ta'ala ya sa ku cika da imani a tashi mu cikin salihan bayi mai tambaya ta gaba ke cewa malam kamar yadda ya kasance babu sallah idan ba a karanta suratul fatiha ba ya ce to idan liman yana karantawa suratul fatiha a sallar da take ake bayyanawa wanne ne ya fi dacewa ka tsaya ka saurari shi ko ka biya idan ya gama fatiha bi ma'ana ya gama fatiha da sura idan baka karanta ba sallar ka tayi to wannan magana ce doguwa ta ilimi akwai bayanai da yawa akai
amma a takaice irin wannan guri sai dai babu kulasa wato takaitaccen bayani game da ita hadisai ne guda biyu akwai hadisin Ubadah ibn Sabit a cikin sahihai wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la salata liman lam yaqra al-fatiha da kitab babu sallah ga wanda aka yi sallah bai karanta fatiha ba ga wanda ya yi sallah bai karanta fatiha ba sai kuma hadisin Jabir wanda shi ba a cikin sahihai da cikin sunan annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atu liman lahu qira'a wanda bai yake bin liman to karatun liman shi ne karatunsa to shi ne wasu su ce wannan wasu ce wannan hadisin Abu Ubadah ibn Sabit hadisi ne sahihi kuma yana nuna wajibcin karanta fatiha a cikin sallah wato karanta fatiha rukuni ne a cikin rukunin sallah idan aka yi sallah babu fatiha sallah ba sai ba hadisin Jabir yana mana togaciya kamar yana togace mana wani lokaci da karatun fatiha ba zai zama wajibi ba yayin da kake jin karatun liman yayin da liman yake karatu kake jin karatunsa to a wannan lokacin karatun liman ya dauke maka saboda ubangiji ta Allah ya daura maka wani aiki za ku rayu alqur'ani ku sallu wa huwa asidu ala kullihim duk sanda aka karanta qur'ani ku saurara ku yi shiru ku saurara kaga an daura maka wani aiki na kai shiru ku saurara karatun qur'ani lokacin da kake jin karatun wannan saboda kai wannan aikin da sauraro shi ne wajibi a kanka karatun liman ya dauke maka da ka karanta saboda hadisin Jabir idan ba ka jin karatun liman ko kai kadai kake sallah ko wajibi ka karanta idan kai kadai kake sallah ko kai ne liman ko kuma kana sallah a inda ba ka jin karatun liman ko dan saboda liman yana karatun sa a koye kamar sallolin da ake yin su a sirrance kamar sallah azhar da asar to kaga anan babu wani aiki na ka saurari karatu a kanka sai wancan hadisi na Ubadah ya dawo ya aiki a kanka wajibi ka karanta fatiha da sauran karatu da kake idan kana san sallar da ake bayyana karatu amma kana nesa inda baka jin karatu ne ma kaga anan babu wani aiki na sauraro abu inda baka jin ma karatu ne to nan ma sai ka karanta fatiha wannan shi tace magana da take tsakanaki akiya ba wanda suka ce ba za a yi ba gaba daya ba kuma wanda suka ce ko a wani yanayi sai an yi ba wannan magana ita ce akiya wai take take aiki da duka hadisan kuma Allah ya sa ku shi mai tambaya ta gaba ki ce assalamu alaikum ki ce malam idan mutum ya zo ainihin ya samu sallar jami'i sai ya kasance ya rasa raka'a daya to idan ya zo zai rama wanne ne ya fi kusa da sunna shin zai rama ta ne a matsayin wanda ya rasa ko kuma zai rama a matsayin wanda zai cika abin da hadisi sahihi ya ce shine ma adraku fasallu wa ma fataku fa'tu abin da kuka riska tare da liman ku sallata abin da ya fi ce muku ku cika shi kalmar atimu tana da cika shi wa za ka yi ba wai rama abin da ya fi ce za ka yi karasa sallar ka za ka yi duk abin da ka ce karasa za ka yi kaga abin da ka riska a farko shi ne farkon sallar ka za ka lokacin da ka zo ka samu liman ya yi raka a biyu a sallar magriba ka samu ta karshe ku cika shewa za ka yi sai ka tashi ka kawo raka a ɗaya fatiha da sura a bayyana ka zauna kai tahiya sannan ka tashi ka kawo raka a cikin raka ta karshe ka karanta fatiha a sarce ka yi rukuku ka zauna kai tahiya kai sallah wannan shi ne cika shewa idan ku sallar isha ki ka samu biyu na karshe tare da liman to kai su ne na farko a wurin saboda ka tashi wanda za ka kawo ƙarashin sallar kai ba na rakawar tabiri na karshe saboda ka duk abin da ka riska a tare da liman shi ne farkon sallar shi ne ma'anar fa'atin mu akwai wata waya guda ɗaya da ta zo farko gurin wasu suka ɗauka kaza'i ana nufin ramuwa wato akasin ada'i wanda kuma a harshe na alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda aka yi amfani da kalmar kaza'a tana fi cika shewa kamar yadda Allah ke cewa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi idan aka gama sallah kaga ba yana nufin aka yi ramuwar sallah ba idan aka gama sallah ka gama sallar juma'a idza qadaytum manasikakum fadhkurullah kaga ba yana nufin ka rama ayyukan hajji ba ana nufin idan aka gama aikin hajji ku ambaci Allah lamma qada musa al-ajala wa sa'a bi ahlihi ana nufin ya cika shi ajalin wato kwanakin da suka yi da wannan bawan Allah zai yi masa noma
shine shekara 10 ya ci kashe shekara 10 kaga kalmar qada nan yana ci kashewa yana da ta to kai ba kaga bayan da nake drama ba kaga kawai duk ita ce ba lafa a ce bodin kaga babu shekaru ka dan lafi da guda biyu a harshe da ki kaga abin da ka samu da liman shi ne farko sallah shi yasa ma kafara harama kake ta ko ni da ce ba farko sallah ita kafara harama ai farko sallah ke kai kafara harama ma'ana nake farko sallah da ke rama ake sai sun ka gama bin sannan da kika fara harba da kashi ka ga bai da sallar ka ta koma sama sama ta koma kasa da ko ba ka ke bukata ba a mai tambaya ta gabe ce malam dan Allah ina bukatar fahimtarwa game da daukan azumin Ramadana ce kamar yadda ya faru shekarar da ta gabata a da yawa ba su dauki azumi ba a ranar da aka dauka a wannan kasa ta Malaysia saboda sun ji cewa a kasar Najeriya ba a ga wata ba shin yin hakan daidai ne dan wata wata mai albarka yana gabato to ban sani ba shi ba wata akwai dan Najeriya akwai ta kare so baka da wani wata nan ka in ba wa ana mallaka wata a duniya Malaysia sai ta mallaka Najeriya ba ta mallaka ba saboda haka in ma har akwai masu wata to gaskiya sai nasu ya fi inganci ko da mu mallaka ko da mu mallaka wata ita Najeriya da ce to gaskiya wanda ya fi garanti ko suna ne ka aura ba ka da abin da za ka rike matar
wanda su za su yi maka bayani su baka shawara kai kuma ka gamsar da su cewa abin da suke zuwa ba haka bane idan ka sa aure ne kai ma ka balaka kai sa aure idan magana dinka matan ne ko abin da za ka yi ta da shi kana da yan hanyoyin ka da yan dabarun ka da mutanen da kake yi kila ba sani ba kai musu bayani saboda ka gamsar da su amma daga karshe ne ba su da iko za su ce dan su ba zai yi aure ba sai sai su ga dama shari'a ba ta ba su wannan dama sau mace ko namiji ne kawai kai bi su a hankali har ka gamsar da su cewa hakkin ka ne su farka kai ba abu ne da za ka yi rigima ka yi barabara da su ba ka bi su a hankali cikin salama har su gamsu ko ka sa wasu wanda kake ganin za su ke gamsar da su gamsar da su don a rubuta ne wanda shi ne mai tambaya ta gaba yake cewa ya ce dan Allah malam muna buƙatar ƙarin bayani akan idan mutum ya zo ya shigo masallaci ya tada sallah ta nafila sai ya raka'a ɗaya bayan ya yi raka'a ɗaya sai kuma aka zo aka iqama sallah ta aka tada sallah shin zai yi sallah ne ko kuma zai tsaya ya idan da sallar sa abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan qimatu salatu fala salata illa al-maktuba idan aka yi iqama sallah to babu wata sallah sai wacce take ta farilla wata wani ce illa da ce qimatu hadisi ne a cikin sahih bukhari idan aka yi iqama to babu wata sallah ta nafila sai ta farilla sai wacce aka yi iqama saboda haka a sunna idan aka yi iqama kai raka'a daya aka gama iqama liman ya kafara har ba to kai yake gabi liman ku sallah ta yi wannan raka'a daya da baka samu kai ba Allah ta'ala ne ke ci maka da kai saboda haka ba ka tashi a tutar babu kada ka ga cewa kai raka'a daya a banza wani da tarsa ai yayi raka'a daya in ya yake ta ba banza ke yayi iska za ka samu dana saboda wata dokar ka bi wanda duk ya bar wani abu dan Allah sai Allah ya bi mai ta ya bashi wanda ya bi wannan saboda haka dokar ubangiji ka bi shine za ka yi wa sallar shi yace to batta ka shiga wancan baka wannan baka da zaman yau ya yi mana wanda ni duk aikin da za ka yi sallar da kai Allah ba zai tura ta maka ba saboda kana da wannan ladan idan aka fara iqama kana ta hiya kaga har za ka zama ta hiya liman bai kafara harama ba ana ta kokarin gyara sau to kai ta hiya kai sallar amma in har ka kula cewa da kwai saura a sallar ta yadda ba za ka yi sallama ba ba ce liman ya fara maka to fatiha to sai ka daɗe dan ka shiga ka sallar tare da ku kada ka ci so mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya saka malam da alkhairi ya ce malam dan Allah ana neman ƙarin bayani akan addu'a yana nufin addu'a ul mas'ala bayan sallar farilla dukkan wata ibada da mutum zai yi ya halatta ya nemi ya roƙi Allah a bayan ta domin yana daga cikin abin da aka yarda da shi cewa ana tawassuli da ayyuka na farilla sallah tana daga cikin mafi girman ayyuka bayan tawhid saboda haka idan mutum ya yi sallar farilla zai iya yin addu'a annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da wasu sahabbansa addu'a ta mas'ala ba wani mas'ala shine ka roƙi Allah ya baka wani abu ko ya raba ka da wani abu shi ne abin da yake nufi babu misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'adh ibn jabal kamar da yake cikin muslim imam ahmad ya mu'adh inni uhibbuka fala tad'u wa kulli salatin an taqula allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya ce ya mu'adh ina son ka duk bayan sallah kada ka kuskura ka bari ba ci gaci allahumma inni ala dhikrika allah ka taimake ni bisa ambatanka wadika allahumma inni ala dhikrika wa shukrika da gode maka wa husni ibadatika da wato kyakkyawan kyautauta gare ka akwai hadisin sa'd ibn abi waqqas wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da su bayan kowace sallah su roki Allah ya tsare su min al-juhli wal bukhli wa min azab al-qabr su nemi Allah ya tsare su daga al-bukhl wato tsoro da aljubur da tsoro da alkasar da al'ajis wanda duk du'a'ul mas'ala ne an kuma yadda ka yi shi bayan sallah saboda haka cewa ba a du'a'ul mas'ala bayan sallah wanda kuskure ne a cikin fathul bari kitabul du'a ibnu hajar ya yi martani da ibnu qayyim akan wannan mas'ala saboda haka ana iya yin du'a'ul mas'ala bayan an gama sallah babu shakka idan har za ka iya yi a cikin sallah musamman a cikin sujjada ko a ƙarshen tahiyarka wannan ya fi
amma in har ba za ka iya saboda ba ka da larabci da za ka iya addu'o inda kai kake bukata to shi ke da sai ka bari an kai sallama sai kai addu'o inda kake so wata ba da biyu fa idan ya kasance kamar a cikin jama'a ko wani yana yi muku addu'a kuna cewa a'a ba sai an yi shi ba ai bukatun mutane daban-daban ne wani lafiya yake nema wani ilimi yake nema wani so yake ji jarabawa wani aure yake nema kamar wannan da yake cewa ana shan ku wani aure da aka dauka kile da bukatar ita a cewa iya su sai ta ko kaga wani aure yake nema wani kuma ya auren ba tabbata har yau yana tsaka yau ya yake nema wani kuma wata kila zai tsaya zabi a tsakani da ka bukata yake so kowa da irin bukatar sa kaga mutum ɗaya ba zai iya jawo ran su ko ya biya muku tsada ko ba saboda haka babu bukatar wani ya tarbi bashin wani bai ki sallallahu alaihi wasallam bai taba tsayawa ya jagoranci addu'a ba kowa na bashi yancin sa a bashi dama ya su kwari dokin addu'a sai yadda yake su ba tare da an fasa aiki ba wannan ce malam shin mutum yana da laifi yayin da aka ce Allah ya sa wani ya musulunta ya ce Allah kai ya sa ya musulunta subhanallah wannan ba daidai bane ya ra'ayi ai addu'a wani Allah ya sa ya musulunta da wani kuma ka ce Allah ya sa kai musulunta wannan kokarin zo sharama ko baki sharama ko ba wanda ba ta ba ta yalwata ba wa rahmati wasi'at kulli shay haka Allah ya ce rama ta ta yalwata kowa ya zaka ce kada wani musulunta to bai riba kan yake musulunta sai ka yi bai to sai ka ji dadi dan ya ta kuma ta kwana ba daidai ba ne kuskure ne babba sai kuma ta yi tambaya ta karshe da nake da ita a hannuna wanda ita ma a rubutu ta tamu mai tudewa wata su shida ta mai mai ita ma yan uwa suke cewa suna neman addu'a wajen malam Allah ya ba da zaman lafiya cikin wato ainihin hatsarurrukan da jahohinmu suke ciki a can gida Najeriya sannan kuma wace irin hanya ce za a bi domin magance irin faruwar waɗannan abubuwan kowa mu shakka wannan ita ce tambayar da kowa ma yake yi a yanzu kuma kun sani duk sanda wani abu ya raro mutane na tashi hankali kowa zai rika tambaya ainihin bakar ina za a ba abu ina za a ba tsaye ina mafita take wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi mafitar ba da matsalolinmu na Najeriya ba matsalolin duk na musulmi a ko'i a hadisin abdullahi ibn umar da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan tabaya'tu bid'ina wa aqadtu bi aznabi al-baqr wa raditu bizar'a wa tarakhtu bijihadi fi sabilillahi sallallahu alaihi wa sallam لا ينزعه عنكم حتى تعودوا الى دينكم idan kuka shiga ciniki wanda yake mara kyau kuka rika halatta riba amma da dabara riba ce amma an ta lullube ta da wani ciniki na ƙarya saboda a ci ribar a nuna mutane ba riba shi ne bai'ul ghina da yana da tafsir ba lokacin sa ba wa raditu bizar wa akhadtu bi aznabi al-baqr wa raditu bizar makiyaya suka koma kawai har ka neman kuɗi suke ta hanyar kiwo kiwon dabbobi shanu ƙananan dabbobi kaji ko mai har kawai sun koma harkar kiwo je a gabansu ko kuma harkar noma ma'ana abin da ake nufi suka koma kawai batun ya za su tara dukiya ne a gabansu wa taraktum al-jihada fi sabilillah duk wata gwagwarmaya ta yaɗa addinin Allah ba ku yi ba ku yaɗa addinin Allah da dukiyarku da da'awarku da kawo ba ku duk ba ku yi kuna ga wani duk ƙauyanci ne ba buƙatar ka ce za ka kira wani ko ga wani ma an ce wani zai musulunta ya ce kar Allah ya sa to ba irin wannan ba ruwan ku da wannan na mai cito Allah zai ɗora muku ƙasƙancin da ba za a ɗauke muku shi ba sai ku koma kan addini wannan ƙarshen hadisi shi ne maganin hatta tarjiu ila dini har sai kun koma addini saboda haka sai mutane sun dawo sun riƙe gaskiya sun riƙe amana sun riƙe adalci an daina cuta an komo a kan turba madaidaiciya shugabanni sun riƙe adalci sun koma son al'ummarsu ɗabbaƙa adalci da gaskiya cikin al'amura sun yaƙi zalunci an kauce masa an bauta wa Allah yadda yake so
an daina tsafe tsafe da cafe cafe an koma ga Allah to sai Allah ya kafe hukunsa amma ba haka ba daman waɗanda za su zama abokan gabanku za ku bi su ne da imanin ku da tsoronku ga Allah da takawa to in kuka zama daidai wa daida ku shi kenan kawai sai wanda Allah ya kira mai ba da sa ba kamar ya bi da aka takama da shi so abin da yake faruwa kasashen musulmi duka ma ba a Najeriya ba akwai tazara da aka samu tsakaninmu da Ubangiji tazara ta yi nisa tun daga manyan hankala ne in ba an dawo an koma ga Allah ba abubuwan da aka san ana yi ba su da kyau an bari Ubangiji na iya buɗe mana jarrabo mai la samaha Allah la qaddara Allah so akwai wanda ita ce mafitar amma duk wani abu da za ka kama to ka kama iska ko menene za ka kama ita ce mutai da takara mu ba ya zama da dan arewa da yake mulki wanda ba shi ne zai yi ai tunin crisis din sun fara a lokacin mulkin na arewa ne haka dan arewa ba shi ne solution na matsalar ba alhal ba shi ne a samu dan arewa ba ko a samu wani islamu sulhu ga shi nan musulmiya ba wai shi ne ka san cewa ake kawai a samu su dole sai an tsaya an yi lalai mai ne muka yi ɗaya bukukan da muka yi sai mu gaya muku ƙarfin da gyara su waɗanne abubuwa muke yi wato sai ka shiga jihohinmu na musulmi inda za ka samu wato 99 duk musulmi ne a jihohi amma haka duk ka gaya maka abin da ake yi na safan Allah gunduma gunduma waɗanda duk kowane sako ne da Allah ya taɓa ana karɓa saboda shi ana yi a gurin to wani abu ne za mu ce Allah ya yi mana saboda muna da wata gata a gurinsa babu shi duk wani abu da ka sani na sabon Allah kuma idan wani ya ce zai yaƙi wannan abu to za a fito a yaƙe shi gadaga za a fito a yaƙe shi gadaga kuma waɗanda za su yaƙe shi ba wasu ƙanana ba manyan gari za su yaƙe shi kawai su suka ɗore fasikanci da fajirci gindi da ci gaba to daga Allah wajen halaka mu ba idan aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha al-qawlu fa dammarnaha tadmira haka Allah ya ce wannan sunna sace sunna ce kauniya badariya Allah ya ce idan muka so halaka wata alƙarya sai mu sa masu arziki cikinta su yi ta fasikanci su yi ta sabo a ciki mu bar su su yi ta sabo fa haqqa alaiha al-qawlu saboda sai hukuncinku ya tabbata a kan wannan alƙaryar fa dabbarna ha tadbira mu yi kace-kace da ita so Allah ta'ala ba ya abu haka kawai ba dalili dukkan waɗanda Allah ta'ala ya halaka su ne saboda wani abu su ne Allah ce falamma asafuna tabanna alaihim yayin da suka baƙanta mana rai sai muka sauko musu ruwan azabu kaga bas Allah bai saukan musu da intiqamin sa ba sai da suka bakanta masa bala ba'ata wa amanu wa amu qulna lahum kunu jaddatan qasir yayin da suka yi taurin kai suka ki bin abin da muka hana su Allah ya ce sai muka ce duk ku zaku birar duka kuna kaskantattu bai ce su zama biri ba sai da suka yi taurin kai suka ki bin abin da Allah ya hana su don cewa ai wasaluhum ala alqaryati allati kanat hadiratul bahr إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وأن أبدا يفعل أنا كرشي شيء سأل الله يجب أن يسوك لكي حكا بك يدد جيم فالسد بك أنت سامة سد بلائي سبو لفاس دج نسكي تو سنة ربك يتنى نم بازار سامو چنجي با جس سنة أكتشك أسان فاس دج دفاجر جي درشب كنيا da yiwa da kankare wa Allah to Allah zai jarrabu kamar yadda ya jarrabu da su ga baki da haka magana ɗaya ce in ana son a samu gyara sai a zo an tsaftace da ba za mu ce za a samu almadinatul fadila irin su an ga tun ba amma har akalla ya zama da ana fada da abin da aka san ba daidai ba manya suna ba da haɗin kai ana fada da duk abin da aka san ba daidai ba to insha Allah saboda wannan sai Allah ta'ala ya kawo mana dauki wannan ita ce shi tace hanya amma dole abin za a fada to sai dai kawai a yi ta suke rubutu ko a samu a yi ta rubuce-rubuce a yi ta boko da sauransu amma ba shi ne mafita ba Allah ka ba mu mafita.
Allah ya saka malam da alkhairi mutane da dama sun mutu tambaya sai dai wai sun mutu tambaya ba tambaya bace takarda su tana cewa suna yi malam fatan alkhairi suna yi malam addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya mutane da yawa suna cewa sun ji dadi kwarai da gaske bisa ga wannan tattaunawa mai matukar amfani da malam ya gabatar wasu ma kamar wanda tambayar sa take gaba na yake cewa wallahi malam sai aka tuna mun daga dan kaya yace nake sai kamar hukuma Najeriya domin ci gaba da halarta karatu tuka na garin gaya yana cewa Allah ya mai da malam gidan sa lafiya Allah ya ba wa malam iko roƙo sun duku da sunna a kodi shi kamar yadda aka saba Allah ya ba wa malam iko na yaki da ƙarya kamar yadda aka saba a kodi shi Allah ya taimaki malam kuna yi wa malam addu'a Allah ya ƙara malam fahimta Allah ya ƙara malam daukaka Allah ya ƙara malam dukkan wasu ababa na alkhairi wanda ake so ga musulmi Allah ya taimaki malam Allah ya saka alkhairi mun gode sosai da sosai Allah ya saka alkhairi